lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Da guntun wando ka tayi masallaci. Guntun wando a gidan ubanki. Wa ya sa guntun wando? Ba gashi nan ba a jikinka. Ni na sa guntun wando? To munafuka idan za a karbi sallar ki bugo ta kice ka ansa. Saboda sharri da renin wayo kice guntun wando na saka. Ai ba kyawu mai gida a tayi masallaci da guntun wando. To shikenan. Manguri Babu fa abinci ba. Wani babu a gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma ba abinci? Babu komi. No. Na sha guntun wando na saka. Ni ba ma sani ba kenan. Kuma ni na ja sallah. Ba ga mun cewa guntun wando na saka ba. Kai. Talocin yayi yawa. Ni mu gaskiya mai gida yiwa nake ji. Yunwa ce kada kike ji. Ni ba na jin ta. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ba ban dahiru. Tun da nake ta sallama a nan kofar gida na ji ku shiru? Ina nan ciki ina fada. Fada kuma ta masifa yaki. Su mata hakuri ake yi da su. Mu da rashin hakuri Ka ba mu dinga kare. mishi wada babu kyawu ana ta masallaci da guntun Shine wando. babu kyau. To. Kai ma bugo sallar da nayi. Ka bugo ta. Aha, ni ban ce zan bugo ta ba, ai kafin tunatarwa ne ko musulmi take amfani. To ba da mantuwa kai ba? Gaskiya ne, gaskiya. Na to. Gaskiya ne. To barka dai. Yawa barka ne. Ina Ah, gudu shiga. bismillah zo mana. Na zo da wata muhimmiyar magana ne. To. Ina ji. Yau ma an kawo ƙaran ne? Aha, ba ƙara ba ce wannan abin alheri ne ya samu. Na me? Da ba wata muhimmiyar sako ce na zo in baka. Kai? Kyauta ne. Jaka 20 ce. Wannan ƙarshen kuɗin Nijar kenan fa. Mana. Jaka 20 ce. In zuwa. In ji Ibrahim Salu. An ji bai ci zaɓen ba ne. Ai shi ba zaɓe ke ne ba, shi dai yana cikin fatan lumana ne kuma yana san ci gaban lumana gaba daya. Yana taimakawa mutane kamar irin ku gajiyayyu da marasa ƙarfi da sauran duk yana taimakawa. Kai. To lallai Ibrahim Salu ya cika mai kaunar fatin lumana. Saboda na gane mutum ne mai son ci gaban lumana. Gaskiya ne. Yake raba kuɗi haka baya neman komai. Ai dan yana ma Amerika ne in ya dawo abin da zai bayar sai ya faka wannan sako da yake tuwa ke cewa an raba marasa ƙarfi da gajiyayyu da sauransu. To shikenan. Kin ga buri ya cika. Ai dole mai gida mu zabe shi. Dole mu zabe shi. Ba Bai zaɓe fito ki. komai ba ai. Buri ya cika. Kudin ƙarin kishi ya samu. Caɗi ja. An shi kuɗin ka ba masu.